Barkanku da zuwa tashar mu ta Hausa ta TV. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Shi Abdulmalik Muhammad Tanko mai shekara 30 a duniya. A lokacin da muka samu wannan rahoto ni sai na kira jami'an tsaro na nan Kano gaba ɗayansu a ofis ɗina domin mu tattauna hanyar da za mu bi mu tabbatar da an kama wanda suka aikata wannan aiki. Kuma alhamdulillahi saboda gudanar da bincike sai hukumar DSS na wannan jiha suka yi nasarar kama wannan bawan Allah mai suna Abdulmalik Muhammad Tanko wanda shi malami ne na wannan ɗaliba Hanifa Abubakar mai shekara 5. Shi ya sace ta kuma ya kai ta gidan shi ya aje ta ya buƙaci a biya shi kuɗin fansa na naira miliyan 6. To alhamdulillahi jami'an DSS ɗin sun yi samu nasarar cafke shi kuma ya ansa laifinsa cewa da ya fahimci cewa yarinyar za ta gane shi shikenan sai ya sa mata maganin bera a ruwan ti wanda ta sha kuma Allah ya karbi ranta. Sa'an nan ya haɗa baki da wani Hashim Isaac wanda suka ɗauke ta suka sata a buhu suka je wani bangare na makarantan amma a wata anguwa inda suka binne ta a wurin. To kuma ya ɗauke mu jami'an 'yan sanda da jami'an DSS da kuma jami'anmu na asibiti kuma ya kai mu wurin an haƙo an gano yarinya ɗin wanda aka kai ta asibiti. To ka dama kwanaki da yawa ta riga ta mutu. So saboda haka nan yanzu muna gudanar da bincike, da zarar mun kammala bincike za mu miƙa shi ga hukuman kotu wanda za su tabbatar masa da hukunci kamar yadda ya kamata. Alhamdulillahi mun gode kwarai da gaske kuma ina son in sanar da al'umman jihar Kano da kuma ma ƙasa baki ɗaya mu jami'an tsaro na jihar Kano kanmu na haɗe kuma za mu ci gaba da aiki tukuru don tabbatar da samun cikakken zaman lafiya a nan jihar Kano in Allah ya so ya yarda. Saboda haka muna kiran jama'a na Kano su ci gaba da bamu bayani na sirri kamar yadda suka saba. Insha Allahu ba za mu ba su kunya ba, za mu ci gaba da aiki kamar yadda muka saba kuma insha Allahu za a ci gaba da samun zaman lafiya kamar yadda ya kamata. Addu'o'in da ake mana a ci gaba. Mun gode kwarai da gaske. Ina muku barka da zuwa wannan cibiya tamu ta Bonfire. Mun gode. Gidana na kawo ta gina na yi ma mata ta ƙarya cewa ita 'yar malamar mu ce. Malamar kuma ta ɗan roƙi arziki da Allah a barta a nan gidan kwana 2 saboda za ta je Abuja wani signing na wani aiki. Sau nawa kana aikata wannan? Wannan shine karo na farko. Akwai nadama? Matukar nadama ma saboda ina da yaya kuma na san yadda rayuwa take. Ta rayuwa ta tafi ba ta dawowa. Ka karɓi kuɗin? Sun yana 3 mata. Ka karɓi kuɗin? Sun je na gaya musu je su ajiye kuɗin a wurin kaza su wannan shine. Ina ka ce a kai kuɗin? Khalifa Isiyaka Rabi City. Bayan Na'ibawa wannan kenan flyover. Ka karɓa? So sun je sun ba da naira da suka je suka ajiye naira 100,000. Kuma dai sai bayan dai daga bayan na fahimci cewa ba masu suka ajiye wannan kuɗin ba. Na san cewa hukuma ce ta ajiye. Yanzu kana da yaya za ka so a Naje. za ka so Ka a yi ɗauki wa 100,000? Naje na ɗau 100,000 shine na biya malaman makarantar namu da suke bi na bashi na biya su naira 71,000 salary. Me alaƙa ka da wannan? Shi wannan childhood friend ɗina ne. Abin nufi dai mun taso tare kenan tare da shi. So shi dai a ƙarshe ya ma aiki shi a wancan makarantar inda aka binne ta kenan ya yi aikin gadin makarantar har tsawon wani lokaci daga baya sai ya bari saboda ya aure kuma abubuwan salarin ba zai rika isan shi ba don haka sai ya koma aikin ginin shi aikin gini yake ba a datsa ta fa ana ta cewa an datsa yarinya ba fa datsa ta fa abin da ya faru shine an riga an binne yarinyar nan tsawon wani lokaci iyayen nan ba saboda ina ta tunanin ta ina za a bi wurin contacting din su na san cewa yanzu duniya ta canja ana iya tracing din mutum nan da nan saboda haka na yi shawarar wace hanya zan bi wurin contacting din su ba za ka samu layi ba yanzu mai rijista sai ka je ka yi rijista da kanka sai da NIN
to saboda haka za a yi saurin gane mutum. Da haka sai na je na nemi wasu yara akan hanya kawai na karbi nambar su na yi amfani da ita na kira layin gidan nasu. So daga baya kuma sai na aika musu da letter a rubuce kenan. So sai suka nuna cewa lalle abin da suke bukata shine sai sun samu evidence na hoton yarinyan ko video, especially video ma dai da ko audio na ta tabbatar cewa yarinyan tana tare da ku. Sai na nuna musu cewa ba zai yiwu ba saboda na san cewa yanzu duniya ta canja, za a iya tracing din mutum ta hakan ma kaɗai wannan bidiyon da ya aika ko wannan audio din. So sai a ƙarshe dai sai na yanke shawarar cewa tunda waɗannan mutanen sun damu dai suna buƙatar evidence, so me zai hana jin ɗauki riganta saboda ta sa uniform da jacket a kai kuma da kuma hijab. So process ɗin ɗaukan wannan saboda gawa ta kwanta a ƙasa kwana 2. So process ɗin ɗaukan hijabin da cire jacket ɗin wannan sweater ɗin, hakan ne yasa ake ta cewa wai an daddatsa ta, amma ba wanda ya so da na sani 100% ai dole yin da na sani ai, saboda duk wanda ya kalle ni ya san cewa ai na rusa rayuwar mutane da dama ne ai, so dole ne yin da na sani. Na rusa rayuwar ita yarinyar nan, na rusa rayuwa ta, na rusa rayuwar duk wanda na involving, especially my own family. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa